fuska bayyane. AbdoulRaouf kai da na wannan lokacin ku ne. Soyayya ta gaskiya ga ta fuska bayyane. AbdoulRaouf kai da na wannan lokacin ku ne. Gani da tambarin masoyan da yau ba kamar Yesu. In magana ake ta san gaskiya ba kamar Yesu. Fatan da nake nima in san budurwa in yi koyi da su. AbdoulRaouf kai da na nima ɗalibin ku ne. Soyayya ta gaskiya ga ta fuska bayyane. AbdoulRaouf kai da na wannan lokacin ku ne. AbdoulRaouf kai da na wannan tambarin ku ne. Duk mai sanya fara so zai koya agunku ne. Ki kwantar da hankalinki, AbdoulRaouf na ki ne. Hakika a ransa ba yake, na san ke kina sane. Soyayya ta gaskiya ga ta fuska bayyane. AbdoulRaouf kai da na wannan lokacin ku ne. Kedin jarumarsa ce, sannan mallakinsa ce. Mai ilimi da hankali, a mata ba kamar yake. Mai kyau mai farin jini, mata ba su ja da ke. Soyayya ta gaskiya ga ta fuska bayyane. Soyayya ta gaskiya ga ta fuska bayyane. AbdoulRaouf kai da na wannan lokacin ku ne. Al'amari na so na gaske sai kun jure tsangwama. Ku tantabaru tilas su bar ku domin babu tantama. Daɗin so a zuciya ya zarce kwaɗan rama. Naga kamar kuna kama, siri ne na bayyane. Soyayya ta gaskiya ga ta fuska bayyane. AbdoulRaouf kai da na wannan lokacin ku ne. Na kiɗan matso kiji, tabbas kin yi kattari. AbdoulRaouf jarumin ki mutum ne mai nazari. Yaro ne mai lokaci, sannan ga farin jini. Rasta agadas gida, wannan lakaninsa ne. Soyayya ta gaskiya ga ta fuska bayyane. AbdoulRaouf kai da na wannan lokacin ku ne. Rasta ka zamo gwani, kamar wani ba ta yin wani. Dole mu maka rawani, a so kai ka zamo gwani. Ka zamto madubin na ba ta san kallon wani. San ka kaɗai ta sa a ranta har ya saba ta gani.